Zakaran su bare rifa ya ci gasar. Taɓi jam lalle zai ka shigo gwabar ganima. Ai kwani zan gaya ma wannan. Mana. Manya suna faɗa mana cewa mu kulla alaka da ahalin manyan gidaje. In ba cikin gidanka ba, da wani gidan yata za ta kulla alaka. Ba na da wata bukata a cikin wannan gasa. Saboda aurar da yata Gita ga ɗanka, ko ta ina na duba babu. Ahalin da ya kai naka hikima. Haka zalika cancanta.